بسم الله الرحمن الرحيم خدبر متوانا معكم ذات يمغانا ني اكن ريبتر لوكوتا ده رشين توزرتر دسو غوديا تا تبتا ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wal asri innal insana lafi husr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ma'ana ina rantsuwa da zamani saboda yawan abubuwan da ya kunsa na ban mamaki da lura lalle kowane mutum yana cikin wani nau'i na asara saboda rinjayar da san zuciya da sha'awa da suka taru suka yi masa yawa sai dai bin da waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma aikata ayyuka nagari suka kuma yi da'a da biyayya suka kuma yi wajina wasici da riko da gaskiya wajen itikadi da furuci da aiki suka kuma yi wajuna wasici da hakuri akan abubuwan na wahala da suke bijirowa duk wanda ya yi riko da addini waɗannan kam su ne masu tsira daga wannan asara masu kuma babbar rabo a duniya da lahira ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaidawa cewa lalle shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka lalle lokaci yana da muhimmanci mai girma da kima madaukakiya a rayuwar dan adam yana cikin manyan ni'imomin da Allah madaukakin sarki yayi masa baiwa da su Allah mai girma da daukaka yana cewa وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا ma'ana ya kuma hore musu rana da wata suna bibiyan juna tutur saboda haske da kuma gyara tsirrai da dabbobi ya kuma hore muku dare saboda ku huta da rana kuma saboda ku fita nema ya samar muku da dukkan abubuwan da kuke bukata a rayuwarku wadanda ya kamata a ce an nema shi ya baku shin kun nema ko ba ku nema ba kai idan kun yi kokari ko kuma kun yi nufin kididdige ni'imomin da Allah madaukakin sarki yayi muku ba za ku taba iya kididdige ni'imomin sa ba balle kuma a matsayin ku na daidaiku duk wanda yake yi wa alqur'ani mai girma kallo na tsanaki zai ga irin yanda Allah ya baiwa lokaci muhimmanci na musamman inda aka kira surori guda hudu a cikin alqur'ani mai girma da sunan lokuta waɗannan surori sun hada da suratul fajr da suratul lail suratul duha da kuma suratul asr haka ma a wurare da dama Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da lokuta mabambanta Allah mai girma da daukaka yana cewa wal fajri wa layalin ashr والشفعي والوت معنا na rantsuwa da hasken alfijir a lokacin da yake korar dar duhun dare da kuma darare goma da suke sanannu a wurin Allah da duk wani abu da yake bibbiyu da wanda yake tilo a cikin kumbai haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa wadduha wal layli idza saja ma'ana ina rantsuwa da lokacin da rana ta daukaka wato hantsi aka kuma samu nishadi wajen aiki haka ina rantsuwa da dare idan komai yayi shiru duhunsa kuma ya mamaye komai Allah mai girma da daukaka yana cewa was-subhi idza asfar ma'ana da lokacin asubahi idan ya lokacin asubahi idan haske ya yaye komai haka Allah madaukakin sarki yana cewa wal-layli idza yaghsha wan-nahari idza tajalla ma'ana ina rantsuwa da dare a lokacin da duhunsa zai mamaye ko ina dayini idan hasken sa ya kito wannan muhimmanci da alqur'ani mai girma ya baiwa lokaci yana nuna mana muhimmancin da yake da shi ne da kuma wajibcin amfana da shi da ribatar sa wajen aikata ayyukan alkhairi da za su amfani mutum da al'ummar sa da ma kasa baki daya Allah mai girma da daukaka yana cewa fastabiqul khairat ma'ana ku yi rige-rige zuwa wajen aikata alkhairi haka ma annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ku ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo muku samarta kafin lokacin tsufa da lafiyar ka kafin lokacin rashin lafiya
da wadatar ka kafin lokacin talauci da damar da kake da ita kafin rashin dama ya mamaye ka da rayuwarka kafin mutuwarka. Imam Hassan al-Basri Allah ya kara masa rahama yana cewa ya dan adam kai din nan ba komai bane banda kwanaki a duk sanda rana ta wuce to ka sani wani sashi naka ne ya wuce saboda haka dole ne mu tsara lokutan mu mu kuma amfana da dukkan sassan sa mu yi aiki tukuru mu fa'idanta a gaba dayan rayuwar mu lalle motsi shine yake haifar da motsi shi kuwa kasala kasala take haifarwa lalle idan muka hada kadan da kadan sai mu zamo an samu abu mai yawa rayuwar dan adam ba komai bace da ta wuce wasu rukunai ne na zamani waɗanda suke haduwa su samar da sassan rayuwa. Allah madaukakin sarki ya kai alheri zuwa ga wanda yake cewa bugun zuciyar mutum yana fada masa ne cewa lalle rayuwa ba ta wuce mintoci da sakwanni ba. Lalle muna ƙara tabbatar da cewa tabbas rayuwar mutum na hakika ita ce abubuwan da yayi ya iya samarwa na ilimi da na tunani ko wasu abubuwa na binciken ilimi da hasashe ko wani aiki a aikace duk wani abu da zai iya kaddamarwa wajen hidimtawa bil adama shine yake tabbatar da cewa shi dan adam ne mai ma'ana ba kuma tare da la'akari da tsawon rayuwar da yayi ba. Wani mawaki yana cewa rayuwar matashi ita ce ambatansa da ya bari ta tsawon lokacin da yayi mutuwarsa kuma ita ce tabewarsa ba ranar da aka ce an amshiransa nan kusa ba saboda haka karaya abinda za a ambace ka a kyautata maka ka adana shi da haka zai zama ka rayuwa biyu kenan. Ita albarka a rayuwa ba wai ta takaita ne a cewon shekaru kawai ba tana zuwa ne daidai da irin yanda mutum ya gabatar da abubuwan da ya gabatar ko ya samar a cikin wannan rayuwar wanda zai zama hidima ne ga addininsa da duniyarsa da duniyar mutane. Fiyayye a cikin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Mafi sharri a cikin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi muni. Wanda ya fi alheri a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar mutane. Lalle an tambayi annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya manzan Allah wane mutum ne a cikin mutane ya fi zama alheri? Sai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wadda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Sai aka ce wane ne kuma ya fi zama sharri a cikin mutane? Sai ya ce wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi muni. Haka ma annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa mutumin da Allah ya fi so a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar mutane. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki daya. Kama yanda shari'ar musulunci ta zaburar da mu akan muhimmancin ribatar lokuta, haka ma ta yi mana gargadi game da rafkana a kansu da kuma hatsarin tozartar da su. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahdukumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akum min as-salihin wa la yu'akhkhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ma'ana ya kuma mune ku ciri gajiyar wato ku ciyar da dukiyoyinku da muka azurta ku kuna masu gaggawar yin haka tun kafin mutuwa ta zo da kowanne ɗaya daga cikin ku. Yayi nadama yana cewa ya Ubangiji ka dan jinkirta mini zuwa dan wani kankanin lokaci domin in yawaita bayar da sadaka in kuma zamo cikin salihan bayi wajen aikata ayyuka nagari. Wallahi Allah ba zai taba jinkirtawa wani rai lokacin ajalinsa yayi ba. Wallahi Allah yana da cikakkiyar masaniya game da abin da kuke aikatawa da kuma shine zai saka muku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ni'imomi guda biyu mutane da yawa suna asara a cikin su, lafiya da kuma dama. Haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa diga digan bawa ba za su gushe ba a ranar alkiyama har sai an tambaye shi game da abubuwa hudu game da rayuwarsa akan menene ya karar da ita da samartakarsa akan menene ya kai wato akan menene yayi da ita menene ya kai shi zo me yayi har ya tsufa da dukiyarsa ta ina ya same ta da kuma ina ya kashe ta da ilimin sa menene yayi da shi.
annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ku yi sadaka kafin lokacin da ba za ku iya sadaka ba ya zo. A cikin mutane akwai wanda lokacinsa yake lokaci yake sace shi, idan ma lokacin bai sace shi ba shi da kansa yake yunkurin kashe lokacin, saboda yana cikin faraga ce mai kisa da kosawa. Shi bai yi wa bai yi wani abu na wanda zai amfani al'amuran addininsa ba, bai kuma gabatar da wani abu wanda zai amfani duniyarsa ba. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, yana cewa lallai ina matukar kin in ga mutum baya aikin komi, shi ba aikin duniya ba, ba kuma aikin lahira ba. Alhairin Allah ya kai zuwa ga wanda yake cewa lokaci, lallai lokaci shi ne mafi darajar abinda na mayar masa da hankali wajen kiyaye shi. Ina kuma ganin shi ne mafi saukin abinda yake kubuce maka. Lallai muna matukar bukatar mu raye lokutanmu da abubuwan da za su zama masu amfani a gare mu, su kuma yi wa al'ummarmu da ƙasarmu fa'ida. Da haka ne za mu sami nasara, mu ci gaba, mu kuma samar da jin daɗin duniya da lahira. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ka sanya albarka a cikin lokutanmu da rayuwarmu, ka ƙara tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.